Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau mun kawo muku sabon wani shiri, wato wani project, wani update da gwamnatin tarayya ta fito da shi domin tallafawa matasa ko samawa matasa aikin yi. Wato sun fito da wannan tsari ne da ƙarƙashin wata ministry, wato Federal Ministry of Education, Technical and Vocational Skills. Za mu ce mu dakata daga duk da cewa su sun ce and vocational education and training. Wannan sun fito da wannan platform ne domin su taimakawa al'ummar Najeriya, wato matasa, domin samar da aikin yi, wato wajen su koya musu skills, wato wanda duniya yanzu take akai, wanda duniya shi take yayi. To wannan ba shine ma abu na farko ba, wannan skill da za a koya ma na gwamnatin tarayya, wato kamar yadda kuke gani wani tsari ne wanda gwamnati za a iya cewa ta ɗauko cewa al'umma ƙasar nan wani gata, wato musamman ma matasa wanda suka gane irin wannan abubuwan, wato su je su koyi skill. Bayan an ma training, sannan duk wata za a dinga baka allowance na 45,000. Duk wata za a baka allowance na 45,000. Tsawon wata 6 za a yi ana koya ma wannan training din. Tsawon wata 6 za a yi ana koya ma wannan training din. Bayan wata 6 za a yaye ka, kuma sai ka je ka fara aiki, ka nemi abin da za ka yi, ya za ka yi applying din wannan skill din naka into reality, wato kai aiki da shi wajen samun incomes. Ka gane, shine abin da ita wannan tsari na wato Nigerian Federal Ministry of Education wato ta fito da shi domin sama matasa aikin dogaro da kai. To ta yaya za mu je mu nemi wannan project din har mu apply? To shine muka kawo muku wannan link din domin mu nuna muku ma me ma amfanin ma ka zo ka cike wannan abin, ko ka nema ma me kuma benefitin ɗinsa, ya ake aikin, me ma za a koya ma, wani irin aiki ya kamata ka zaɓa, wani aiki ne wanda duniya yanzu suke bukata, wani aiki ne wanda ake yi. To wannan shine muka ɗauko muku, shine Technical and Vocational Education Training Initiative is a flagship program of the Federal Ministry of Education designed to equip young Nigerians with practical skills for employment and entrepreneurship. Abinda suka yi magana kenan. Gashi nan suka ce our goal shine close Nigerians skill gap, empower the youth for self reliance. To ba duk ba wannan ne ya kama ba, yanzu mu je mu gani wannan abin da suke magana. Bat B za a yi a Najeriya gaba ɗaya, za a ɗauka ne bat B, ba zai wuce bat B ba, kuma bat ɗaya wata 6, bat na biyu wata 6, shi ma kaga shekara kenan ta ƙare, an gama wannan training din. Kuma ka sa a ranka in kai applying ka samu wannan, akwai santa wacce za su tura ka, anan za ka dinga yin training, sannan duk wata za a dinga baka 45,000, 45,000 kuɗin allowance ɗinka. Ne requirement da ake nema a wannan. To ba wani abu bane ba, dole dai sai ka kasance kai dan Najeriya ne. To wato in aka ce dole sai ka kasance kai dan Najeriya ne, ko da a ce kai dan Najeriya ne amma baka da wannan national identification number, wato NIN number, valid national identification number, NIN number, idan baka da ita to baka cikin wannan tsarin. Haka idan baka da valid bank verification number, wato BVN, baka cikin wannan tsarin. To dole ne you have to providing this before go and applying this. Ka gane, dole sai ka tare da wa'annan, wato vocation. Sai mu zo mu ga me necessary ko kuma application steps. Step 1 abin da zaka fara, create an account on the portal. Ka je ka fara creating an account a portal din nasu, wanda yanzu muna kan portal din, za mu shiga mai apply. Sai aka ce choose your prepared program, kai choosing din abin da kake, wani aiki kake so kai. Bayan ka yi choosing din su, sai kai mai fill in your details and upload supporting document. Sai ka yi uploading, sai ka cike duk wani bayananka da ake bukata, kamar sinin number, BBN, suna, username, state, local government da center din da kake so a tura ka, shine lamba 3. Sai lamba 4, select your prepared mai training center and trade. Yawa shine ka zaɓi center da kake so kai training din ma. Submit your application and wait for confirmation. Sai kai submitting din application ɗinka, sai ka jira ai ma confirmation. Choose your skill first, ka irin skill din da suke da shi. Akwai electrical installation, akwai welding and fabrication, akwai painting decoration. To duk za mu dinga network system installation. To wannan yana ɗaya daga cikin wanda ya kamata mu zaɓa, network system installation. Akwai computer hardware and GSM repair and maintenance, shi ma ba laifi idan ka ɗauka. Akwai social media communication, wanda ya kamata ma a ɗauke shi, ba wai ba laifi ba. Akwai creative media, akwai digital media production, shi ma duk yana ɗaya daga cikin skill wanda duniya take bukata a yanzu, wanda su ne ake yayi, su ne ma yanzu ake samun aiki a hannu. In ka ɗauki irin su a wannan ƙarƙashin wannan creative media digital design production, za ka koyi irin su graphics, su website programming ne kaza, duk za ka koyi wannan abubuwa. Gashi nan su motorcycle and tricycle repair, duk gasu nan. To wannan su solar, gashi nan
Wannan shine a takaice su fashion design ga training centers available. To wannan shine a takaice wannan skill da suka kawo wanda zaka iya zuwa ka zaɓa ka koya. To sai mu je mu gani, duk da ne muku bayanin yadda step ɗin yake da zaka buɗe. To amma mu je mu ɗan gwada yin tutorial, duk da ni na riga na buɗe gashi nan apply. In login zan yi gashi nan zan danna login, in apply zan yi gashi nan sai mu danna apply ba. Gashi nan sun ce phone number, sai ka sa phone name, sa phone number 0h1 33 170 179, sai mu sa Gmail ɗin mu Muhammad, sai mu proceed. Yawwa sun tura mana OTP gashi nan, sai mu sa OTP mu ɗaya ne yawo 6HH 6H 70 70, sai mu process. After, ka sani cewa after 5 minutes idan baka sa wannan OTP ba ya tashi daga aiki. Gashi nan sun ce mana verify OTP proceed, gashi nan suka ce mu zaɓi password. Za mu zaɓi password. Gashi nan mun zaɓi password. Mu rufe ko gashi. Sai mu create account. Ka gani? Registration successful. Your registration has been successfully completed. You can now proceed to the next step. Kaga next step. Welcome back. Please enter your details. Sai mu sa H1 33 170 179. Okay, sai mu zo ne mu sa password. Khalid at 122 Yahoo. Sai mu zo. Alhamdulillah. Gashi nan muna gani. Gashi nan terms and conditions. Sai mu zo terms and condition. I agree, sai mu danna I agree. Gashi nan kuna gani personal details, current address. Sai mu sa unguwa 3 Koyan Alu. To sai mu zauna, sai mu zaɓi Kano, da Kano take. Sai mu zaɓi Kano. Sai mu zaɓi local government. Sai mu zo nan mu zaɓi local government. Tarauni, mun zaɓi Tarauni. Da nan mu wayan mu sai mu proceed. Kun gani? Sai mu zo select a skill, sai mu zo mu zaɓi skill ɗin da muke so. To ga skill, ga bari mu zaɓi skill ɗin da muke so. See, abin ba shi da wani wahala ba, ba shi da wahala. Bari mu social media. Bari mu ga wanne ya kamata mu ɗauka a wannan. Na riga ni na buɗe na ƙanina nake so na yi wa, sai na buɗe mai. Bari in ɗauko mai network kurin. Network system estimation. Sai suka ce quick survey about your selected skill. How would you rate your prepare? Wato wayya kake jin sa? Ya ka gane? Up page. Kake jin wa very poor ko kuma good ko kuma, to mu duk ba nan ne selected good. How frequently do you apply the selected skill in your daily tasks? Always. What motivates you to learning this skill? Sai mu ce good. Because all has changed into network working. Say we proceed. Center selection. You see, actually, thank you for your interest in this John and TBET initiative. Please note the placement
is still ongoing. We encourage you to check the portal regularly and select available center as soon as they are fair. Thank you for your patience. Shikenan sai mu shikenan mun gama, yanzu idan sai ya bude mana sai mu zaɓi santa din mu. To idan wannan ne karanka na farko na zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kai mana like, kai mana comment domin samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Ku yi comment, ku yi like, ku yi mana subscribers domin shi yake ba mu damar mu kawo muku sababbin shirye-shiryen mu idan mun dora. Za mu cire wannan, akwai link na wannan project din da zan sa muku a description, sai ku je description ku dauke shi ga wanda yake so ya apply. Sai ku manta duk wata za su dinga ba ku 45,000 din nan tsawon wata 6. Akwai bat 1, akwai bat 2, yanzu an fara da bat 1 ne, akwai bat 2 nan gaba. Ku yi mana subscribers, kar ku manta domin samun